Dalilin da ya sa na shirya fim akan 'yan ta'adda, in ji daraktan nan Amin M. Awwal, wanda aka fi sani da Haidar a shirin nan mai dogon zango daɗin kowa. Amin M. Awwal marubuci ne, darakta kuma jarumi a masana'antar Kannywood. Shi ne ya shirya fim ɗin nan mai suna Baryoma da hukumar USAID ta ɗauki nauyi tare da haɗin gwiwar cibiyar raya al'adu ta ƙasar Ingila. Wani gidan jarida ya tattauna da shi inda ya bayyana dalilinsa na shirya fim akan 'yan ta'adda. Daraktan ya ce, gwagwarmaya ta a Kannywood ta fara ne tun ina ɗan shekara 16 zuwa 17 a lokacin ina haɗawa da makaranta. Akwai wani da ake kira Michael Isa bin Hassan Gidigo, shi ne ya janyo ni wato na fara da harkar walwalar 'yan wasa da raba musu abinci da kuma taimakawa da duk wani abu da ya kamata a yi a wajen ɗaukar wani shirin fim. Sannan na zama manajan shiri a wani fim mai suna Gadali, wanda Aminu Sharif Momo da Michael Isa bin Hassan Gidigo suka taka rawa a cikinsa. Na dawo kyamara na fara shirya fim na kuma rika bayar da umarni, ina fitowa sama-sama, to a haka dai muka fara. Sai daga nan wani Malam Habibu Sani ya gabatar da ni ga wasu mutane masu wata kungiya wadda take aiki akan cutar nan ta shan inna wato polio. To a wannan lokaci ne sai na zama musu jami'in hulɗa da kafafen yada labarai. Daga haka dai tafiyar ta tafi har zuwa wannan lokaci da muke ciki. Wannan kalma ta Baryoma da na hada abin da take nufi shine tana nufin garuruwan Borno, Yobe, Yola. Wannan fim yana nuna irin rayuwar da mutanen da ke a arewa maso gabashin Najeriya da suka shiga yayin da matsalolin 'yan ta'adda suke takurawa al'ummarsu. To sai ya zama ga yaƙe-yaƙen 'yan ta'adda ga kuma cutar corona ta tunkaro su. To sai ake so mu ba da labari akan yaya mutanen nan suke rayuwa, wanda dama ba su da matsuguni, yawanci suna sansanin 'yan gudun hijira. To wannan labari da muka bayar shiri ne da cibiyar bunƙasa al'adu ta Birtaniya ta ɗauki nauyinsa tare da kuma haɗin gwiwar wani kamfani a Abuja. Su suka ɗauki nauyin aikin, ni kuma na yi musu shirin a rediyo da talabijin. Sai dai duka waɗannan jihohi uku ba su yarda an sa su a talabijin da ke tauraron ɗan adam ba. Amma duk da haka lallai wannan fim ya yi tasiri, domin kuwa an samu nasara a kansa, inda na gane cewa kuwa ya yi tasiri. Mutane da yawa a jihohi sun kalla kuma sun ilmantu da shirin, musamman ma wajen amfani da abin rufe hanci da kuma wanke hannu. An yi ƙoƙari wajen ba da tazara tare da mu'amala a cikinsa. Sannan ya ce gaskiya ba a samu wani ƙalubale ba, domin mun yi duk abubuwan da suka kamata wajen neman izini da sauransu. Inda ya kamata mu samu matsala shine wajen ƙirƙirar garin da za mu yi fim ɗin. To amma shi ma mun samu sahalewar gwamnati da jami'an tsaro, sai muka samu sauƙi. To daga ƙarshe dai mai shirya fina-finan ya ba da shawara kan masu kallon fim ɗin nasa. Ya ce a kullum idan ya samu dama irin wannan yakan yi iya bakin ƙoƙari wajen sanarwa da mutane cewa gasa ba ta kawo nasara. Ka kalli kanka sannan kuma ka tambayi kanka me kake so ka zama. Shin kana kan hanyar abin da kake so ka zama? Akwai ƙalubale a gabanka, shin wace hanya za ka bi wajen kaucewa wannan ƙalubale da wani ya faɗa a ciki? Masu kallo da sauraron mu, kuna sauraron wannan shiri ne daga Kundin Labarai TV wanda yake manhajar nan ta YouTube. Sannan kuma za ku iya kasancewa tare da mu a TikTok Arewa 48 TV. Ku danna subscribe.